Ok, masu tambayan yadda ake trading da zallan indicators. So wannan bidiyon naku ne. Zan nuna muku yadda ake trading da zallan indicators. So bari ku gani. Na tafi da sellers a 1 minute. A nan zan yi amfani da indicators guda biyu ne kawai, da MACD da kuma alligator. So idan wannan blue ɗin ya crossing ɗin wannan jan ta sama, sai ka tafi da sellers. Sannan idan wannan yellow ya crossing ɗin wannan jajayen ta sama, ya tafi da sellers. Sannan idan ta ƙasa ne ma haka, kun ga kamar nan wajen, kun ga nan inda market ya sama, kun ga yanda ya crossing ɗin shi ta sama. So duk wanda yake so in tura mai wannan settings ɗin, ya duba, ya shiga profile ɗina, ya duba bio ɗina, akwai link, sai ya shiga zuwa Telegram channel ɗina, ko ya yi mun DM da settings, sai in tura mai settings. So kun ga yanda market yake yin ƙasa nan. Sabida mun sama concept ɗin, idan wannan yellow ya crossing ɗin wayannan jajayen ta sama, sannan wannan blue ya crossing ɗin wayannan ta ƙasa, sai ka tafi da sellers. Haka ma in ta sama ne, kun ga already a nan mun samu riba. Yanda nake gaya muku, kun ga nan wajen, kun ga market gashi nan, da ya crossing market ya juya. Kun ga nan, da ya crossing market ya juya, kun gani. Sannan nan da muka yi trading, kun ga da ya juya, market ya juya a wajen. So bari muyi ƙoƙari mu ƙara duba wani, sai ku ga yanda ake, ko da na buy ne, tunda yanzu mun yi da sellers. So bari mu gani. Ok, na tafi da buyers a nan also, sabida kun ga mun samu settings a nan wajen. Gashi nan market ya yi, bari ku gani. Kun gani market gashi nan a nan. Wannan moving average ya crossing ɗin wannan, sannan wannan ma gashi nan, kun ga ya crossing. Shi yasa na tafi da buyers. So a the same pay ne ma yanda muka yi trading ɗin farko, but dai wannan different direction. Yanzu mun tafi da sellers ne a nan area haka da muka samu crossing. Yanzu mun tafi da buyers a nan da muka samu crossing ɗin A masu nan. So idan kuna son, duk wanda yake son yi ƙarin video akan yanda ake trading da wannan strategy, sai ya rubuta mun a comment section. But amma idan kana son settings indicators ɗin nan, ka shiga profile ɗina, ka shiga bio ɗina, ka danna link ɗin da yake kan bio ɗina, ka je Telegram group ɗina, sai ka mun DM da settings kawai. So bari mu yi ƙoƙari mu gani ko za mu ƙara yawan trading ɗin a nan.